Azumi na hudu. Shinkoko san bashin bakin mai azumi sanadiyar yunwa ba sanadiyar rashin tsaftar baki ba ya fi turaren almuski daɗin kamshi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kar kenan bai kyautu a gare mu kyarar mutum saboda bashin bakin azumi ba, kamar yadda bai kyautu a gare shi zama da rashin tsaftar baki ba.